Allah ya ce in kuna tsoron bayan ku to ku yi takawa, alkawari na ne in ba ku nan ni zan kula muku da su. Kuma kololuwa masu takawa Allah ya ce aljanna ma gadanta suke yi, a cikin ayoyi ga sunan a cikin Qur'ani. Ba mu misali a nan ma. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم. wannan cikin suratu maryam aya ta 63. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.